kuma duro dan bello ke da wuya ya garzaya maka gwamnatin Najeriya ƙara a babban kotun ma'aikata ta ƙasa. A madadin matasa sama da 200,000 da suke aikin yan fawa aka na sakokinsu. Ina karnukan yan siyasa da suke cewa dan bello ba zai iya dawowa Najeriya ba, to ya dawo. An kashe bakin tsanwa kuma shiru kake ji uwar gulma ta yi cikin shege. Bugu da ƙari kuma ya sanar da ranar 21 ga watan Julai din nan zai jagoranci zanga-zangar tsofaffin 'yan sanda saboda azaba da ake gana musu bayan ritaya. Abin fa ya kai ga duk ɗan sandan da ke son kuɗin aikinsa bayan ritaya sai dai ya je ya certificate ɗin mutuwarsa da kansa ya tura iyalansa su je su karɓo masa haƙƙinsa. Idan kuma bai haka ba sai dai a rinka bashi 20,000 a wata. Ba ni da naira 1,000 nawa a cikin aljihu, hira da muke da kai yanzu. To wannan miliyan 6 fa ya za a yi ka samu? To wallahi babu rana, ba za a bani ba sai dai idan na mutu. Ina mutuwa idan family na suka rubuto musu, idan suka so sai su ba su ko 200,000 ko 300,000 shikenan an ce an biya su kenan. Sannan kuma fitan wannan hoton da yan arewa ke cewa ku kursa wanda za ku gogormaya da shi sai sore wanda ake zagin yan arewa da shi, wanda ake yada ƙarya a gidan jaridansa, wanda baya son musulunci. To dama wani kirista ne ke son musulunci ya ci gaba, ai ko addini sai yake so. Kuma idan zagin arewa ne kafin kowa ya zage mu muka zagi kanmu. Amma me kuka tsina namu arewa? Mu ne kan gaba wajen shaye-shaye. Da bara, kaskanci. Shi kuma maganar Sahara Reporters, postin din da ake a gidan jarida dama shugaba ne ke yi ko ma'aikatansa. Me ma media in ba propaganda ba, duk ƙarya ce. Mu gidan jarida ɗaya muka sani suna yaɗa gaskiya, su ne Al Jazeera. BBC ma malamai sun tsine mata. BBC Allah ya tsine muku albarka. Allah ya watsa ku BBC. Kuma wasu cewa wai sore baya son arewa. To ku sani duk wani ɗan arewa ya ci albarkacin bawan Allah nan, musamman 'yan bautan ƙasa masu karɓan alawi. A lokacin da wata 'yar bautan ƙasa ta yi ƙorafi aka kama ta, shi ya shiga ya fita har aka sako ta. Sako ta kuma ke da wuya, ƙorafi ya karɓu. Aka mai da alawi 77,000 daga 30,000. Sannan Dr. Abubakar Ahmad mai rubuce-rubuce a kafan sadar zumunta na Facebook akan taɓargazar da ake musu a jihar Bauchi, da aka kama shi aka kai shi gidan yari, wa ya jagoranci gwagwarmayar fitowa da shi. Sowore Suleiman Barde na Zaria da aka kulle a gidan yari saboda sharing din posting din wani, waye ya jagoranci fitowarsa? Su dan Bello da Sowore. To shine dan an haɗa kai da shi za a yi zanga-zangar kwato wa 'yan ƙasa haƙƙi. Kuka fara neman ayoyi da hadisan da kai mu jahannama? To mu ma dai Allah ya sa mun dan je islamiyan nan, kuma mun ji tarihin Mukhairik, da Yahudan da ya taya annabi yakin Uhud har da dukiyar shi. Kuma sannan akwai kissan Aus bin Haritha, wannan gwarzon mayakin wanda a lokacin ba musulmi bane, amma ya buƙaci annabi ya bashi dama ya ɗibo mai mayaka wanda za su taya shi. Kissar na nan a cikin tarihul Islam, kuma ku gogulin ma za ku gani. Yana daga cikin abin da ba sa so shine haɗuwan kai tsakanin musulmi da Kirista. To zanga-zangan 'yan sanda dai tana nan, babu fashi.